Idan ana maganar manyan jarumai a cikin masana'antar Kannywood wanda suka fi kowa da kowa kuɗi, to tabbas dole a sa wa'annan guda biyar ɗin. Ya kamata ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ku ji abin da ke faruwa. Domin a cikin wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV. A yau mun kawo muku jerin manyan matan Kannywood wanda suka fi kowa da kowa kuɗi a cikin masana'antar Kannywood, musamman ma a ɓangaren mata a cikin wannan shekara ta 2025. Lallai ya kamata ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ku ji abin da ke faruwa. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu kallon mu da masu mu dai barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu. Da farko dai idan wannan ya kasance shigarka cikin wannan kafa ta mai albarka na farko, ga muna ga roƙonka cewa zaka daure ka dangwala alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin haka shi zai baka damar samun ingantattun ayyukan namu da dimdiminsu da zarar mun dora. Bayan ka dangwala mana alamar subscribe da kada ka manta da ka yi kasan bidiyon namu ka dangwala mana alamar like domin mu tabbatar da labarin da muke kama ka suna barkar da kai sannan kuwa suna ilimantar da kai. Lalle a cikin wannan bidiyon a cikin wannan jarumai guda biyar za mu bayyana maka wace ce ta ɗaya wacce ta fi kuɗi a cikin wannan shekara ta 2025, wanda ga baki ɗaya da wa'annan ƙwaya biyar tun daga Hadiza Gabon, Aisha Humaira, Maryam Yahaya, Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau. A cikin wannan jarumai guda biyar za mu bayyana maka wacce ta fi kuɗi tun daga ta ɗaya zuwa ta biyar, wanda kai dai ya kamata a kasance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ku ji abin da ke faruwa, kamar yadda a cikin wannan bidiyon tun daga jaruma ta ɗaya har zuwa ta biyar za mu bayyana maka duk wacce tafi kuɗi, wanda a cikin wannan bidiyon dai wanda ku dai kawai kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin mu bayyana muku abubuwan da ke faruwa a kafta. Jaruma ta farko wacce ta ce lamba ɗaya, wacce tabbas su kansu manya a cikin masana'antar Kannywood suka ba ta lamba ɗaya, ta shaidawa tabbas ita ce jaruma ta farko a cikin shekara ta 2025 wacce ta fi duk wata mace a cikin masana'antar Kannywood kuɗi. Ita ce Aisha Humaira. Aisha Humaira sanin kanku ita ce babbar yarinya Dauda Kahutu Rarara, wanda ma a yanzu haka wanda ta kai da Dauda Kahutu Rarara mawaƙin siyasa, wanda yanzu haka ma ya aure ta, wanda ko motar da Aisha Humaira take hawa a cikin wannan shekara ta 2025 lalle a cikin matan Kannywood ma gaba ki daya babu wata jaruma wacce za ta iya cire wannan kuɗin ta hawa wannan motar. To wannan ita ce jaruma ta farko wacce tabbas ta fi duk wasu jarumai kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Jaruma Aisha Humaira ita ce ta farko. Jaruma kuma ta biyu ita ce Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi sanin kanku ba ta zama amma gaba ki daya Najeriya, ta fi zama a irin yankin su Dubai, America da sauransu. Jaruma Nafisa Abdullahi tana da mabiya dubbannin a cikin kafarsa na Instagram, tana da mutane sama da miliyan 2 da something wanda suke binta a cikin shafinta na Instagram. Lalle sanin kanku jaruma Nafisa Abdullahi celebrity ce ko a cikin yammacin Afirka ma, kamar yadda a yanzu haka babu inda wannan jaruma ba ta zuwa sanin kanku. Jaruma ta uku wacce tabbas ita ma kanta ta ja kunne a cikin masana'antar Kannywood wanda duniya ma gabaki ɗaya take zancenta, ita ce watakan wannan jaruma mai suna Maryam Yahaya, wanda sanin kanku Maryam Yahaya yarinya ce karama sai dai fitacciyar yarinya wacce tabbas idan har ba ku manta ba Aminu shine nan ya ɗauko Maryam Yahaya wanda ya sa ta a cikin wannan fim ɗin na Allura a cikin ruwa, wanda sanin kanku jaruma Maryam Yahaya tana da kuɗi iya daidai gurgudu, wanda duniya ma ta shaida Maryam Yahaya tana da ƙarfi. Jaruma ta hudu ita ce Rahama Sadau. Rahama Sadau tabbas ita ma tana da dubunnan kuɗaɗe daidai gurgudu, kamar yadda duniya ma ta shaida
Rahama Sadau ita ma tana da kuɗi daidai gwargwado. To a yau dai su wannan su ne jerin jarumai guda biyar wanda muka muku wanda suka fi jerin matan Kano ta ragowa a shekara ta 2025 wanda a yanzu haka dai a nan za mu ce mun kawo ƙarshen labaran namu. Ku dai ku bi mu cikin labari na gaba domin ku ji abin da ke faruwa, sannan muna neman ra'ayinku akan wannan batu, sannan kuma muna ƙara ga mai roƙonka cewa dai da idan wannan ya kasance shigarka cikin wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV da karka manta dangwala mana alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar karalwar sanarwa domin haka shi zai baka damar samun ingantattun ayyukan namu da dimdimin su da zarar mun dora. To masu kallon mu da masu sanin mu da yana maka ƙarshen labaran namu. Ko dai kar ku manta kuna tare da wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV domin samun zafafan labarai. Sai ku yi cikin labari na gaba domin ku ji abin da ke faruwa, sannan sai ku bayyana mara ra'ayinku a cikin wannan batu. Shin tsakanin wannan jarumai da muka muku guda biyar kuna ganin kamar yadda muka bayyana muku duniya ta shaida babu wanda ya kai su kuɗi a cikin matan Kano? Kuna da ja ko kuwa? To idan ma kuna da wasu maganganu ku bayyana mana a kasan wannan bidiyo. Allah ya sa mu dace.